saboda haka ina gani da lokaci ya ga sai mu dakata nan gurin. Amma abinda muke fata shine gwamnati ta yi kokarin kallon wannan abu da idan basira, tun kafin al'amura su kai inda ba a bukata su kai, ba wanda ya fi musulmi son zaman lafiya. To ya kamata kuma sai a kare mutuncin mu, a kare martabar mu, kar a ce za a mana kallon hadarin ta. Amma matukar ba haka akai ba, to mu kuma sai mun ci. Allah ya karbi addinin musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam dan uwana a guri a dan zauna kaɗan. Malam mai tambaya ta farko yake cewa shi ne malami yake koyar da mata, yake amma koyaushe matan suna tambayar sa fatawa cewa wani lokaci suna yin al'ada, ya halatta su ɗauki alkur'ani cikakke ba tare da tsarkin nan nasu ba? Wannan malamai sun yi saɓani dangane da halattar mace ta ba alkur'ani al'adun ba ta cikin tsarki. Akwai malaman da suka ce haramun ne bai halatta ba, akwai malaman da suka fara cewa halatta. Abin da zai yi sanan da ya tsari a ba a halar da taɓa alkur'ani sai kana cikin hali mafi kamala, ana cikin tsarki sannan kuma mutum ya yi wa. Amma wannan baya da ke cikin da ba wani hali da ba wannan bakai haram, ba wani cikin da aka bude ta haram. Mai tambaya ta biyu yake cewa malam wai ya ji wasu suna bayani suna cewa wai mai itikafi ba zai yi wanka ba, ko da wankan juma'a ne kuma sauran wasu tsaftace-tsaftace da kuma aske-aske ba zai yi ba, me ingancin wannan magana? Mai itikafi zai iya wanka, zai iya sa turare, zai iya kama mai, zai iya sa riga da kanka. Na'am, malam mai tambaya ta gaba yake cewa ya ji wani malami yana yin fatawa, ko ko ya ji an yi wata fatawa ana cewa wai zai yi mutum ya ga Allah a cikin mafarki, domin Imamu Shafi'i ya ga Allah sau ɗari a cikin mafarki, menene ingancin wannan magana? Wannan kissa ba ta tabbata ba cewa Imamu Shafi'i ya ga Allah sau ɗari a mafarki ba gaskiya bane ba. Wannan kissa ba ta tabbata ba daga Imamu Shafi'i, ko ba shi ya yi wa sai ka ga Allah a cikin mafarki, domin Allah za ka yi kura a wuta. Na'am, a nan duniya ne kuka suka ga Allah ba, amma a ranar da ya ba Allah ya ba da labarin bayan kuma za su bi. Malam mai tambaya ta gaba kuma yake cewa wai ya ingancin wannan magana da mutane suke cewa idan an jera sahu, in mutane sun shiga wani yaro ya zo ya shiga, to iyakar inda yaron ne ya shiga to sahun ya mutu kenan, in za a kafa wani sai dai a je wani waje a sake kafa wani. Wannan ba gaskiya bane wannan magana, ba ta da alaka da ilimi. Na'am. Tambaya ta gaba yake cewa shine a karkarar su akwai jin masallacin juma'a, amma sai dai imamin mushriki ne, to don gudun haka baya zuwa sallar juma'a, sai dai su taru cikin su waɗanda suke tare juna da juna su sallar su na farilla, sallar azhar kenan. Wannan suna da laifi? Ai sun riga sun gama sallar azhar suke tambaya. Kamata ya kafin su daina bin limamu, kafin su su fara yin azhar sai su tambaya da abin da muke so, me ya halatta mu ko bai halatta ba. A bayan su sun riga sun yi hukunci kuma sun fada wa ce musu me. Ya abin da za a ce musu. Ya abin da tambaya. A kan makalla ya ji wasu mutane suna cewa wai bai halatta ba yin azumi ranar Asabar, sai dai ko ranar Juma'a, sai dai idan ya kasance ta farilla ce. Wannan gaskiya ne, ko a cikin daga annabi bai halatta ba yin azumi ranar Asabar, yace duk wanda ya ci azumi ranar Asabar ba su ta na farilla ba ne, to ya zai fi zai kare. Na'am. To malamai sun yi saɓani dangane da wannan, wannan suka ce ka daidaitacce ne ka yi su ya halatta ba, wannan suka ce a mutsalaka ne, dan ya ce ba a yin azumi ranar Asabar matuƙar ba na farilla ba. Mai tambaya ta gaba yake cewa game da suna ne, ya ji wasu suna cewa suna ranar farko shi ta ce sunna, wasu kuma wasu malayan suka ce ranar azanar bakwai ita ce sunna, duk kuma sun haɗu sun ce sunna sunna ne, wanne ne sunna ta mafi inganci? Wanda ke sunna shi ne ranar farko, abin nan annabi ke rika sunna tun lokacin da aka haifa ba yaro a gida ne, kai ko a asibiti nan take za ka yi masa kurba, kiran sallah a sunnan dama, waɗansu sun ce kiran sallah ma bai inganta. A ta ce ka dai kudu ba, shi kenan ba kiran sallah, dan kai kiran sallah shi kenan sai ka samu suna, sunan ka Ahmad ko sunan ka Ibrahim nan take ka fada ba mu sana samu suna, don da haɗu shi na samu yaro ta san nan kuma sunan ka wani, shi kenan ka zama suna, in ba mu ji fada ba wa ya san ba ta ne ne sunan ka ce wani. To wannan shi ne abin da yake suna, ranar da aka haihu da nan zaka rasa sunan, duk wani jikiri da mutane suke a zo a yi taro a aika wa wani gari suna a fada a kai wani a fada a yi duk ba su lokaci a tsara kuɗi cikin abin da babu nada. Malam mai tambaya ta gaba yake cewa shi ne ya ɗauki alkawari tsakaninsu da Allah cewa ba zai sake yin aiki na laifi ba kamar zina da makamantansu, sai wani lokaci shedani ya rinjaye shi ya yi niyyar yi
amma bai yi ba sai Allah ya karɓi ransa, to har yanzu akwai wani abu tsakaninsa da Allah wannan mutumin? Da ai bai ba. Duk wanda ya yi nisan sai aka da mummuna sai bai aikata ba saboda jin tsoron Ubangiji, to ko ci ba lahu hasa za a rubuta masa hasana kamila kamar yadda Annabi ba ta. Malam mai tambaya ta gaba yake cewa shi sunansa Abdulaziz ne, ya dace ga matarsa ta hira ta garan sunansa haka ba tare da ta saya ba? Yace Abdulaziz? Eh. Ba ko mai nan ta Abdulaziz sai ko? Ne ne gidan. No, ina da wannan barawa na. Wai da ake bigira ko ni? Na wannan halin da take da sunansa. Malam mai tambaya ta gaba kuma yake cewa ya ji an ce zakara kuma da kuma ta shanu ba ta canza ko yaushe haka take, amma kuma ta zinare ya ji wasu malai suna cewa shekara da shekaru na canza, wata shekara tana canza, to ya inganci wannan magana? Wannan suna magana ne tunda yanzu zinare ba shi ne muke cinikayya da shi wata fuskar kuɗi, yanzu saka duka zai mu waɗanda suke a madadin zinare da su, to shi ne kuɗi ne suke canjawa, wato shi zinare yana da yadda shi kullum zinare sai ya fi zira miya. To amma farashin abin da zai maka dinari kai abin nan sai ya kai dinari a cikin yan dinari a cikin sai ya kai dinari a cikin dirhami 200, to abin da zai maka dirhami 200 zai nan ko dinari a cikin shi ne farashin da yake karuwa ko yi a ce yanzu shekarar mai zuwa in kana da naira 70 da kaza sai za ka sai maka dinari a cikin ko dirhami 200, amma wannan shekarar kuma har ya fanka matuƙar kana kuma da dinari a cikin irin na bada sai ka ƙara kuɗi naira 200, to wannan ba dinari ne ba azurfa da dinari yake suke canjawa ba, a farashin da ake saye su da su ne yake canjawa. Malam mai tambaya ta gaba yake cewa zabura da muke karanta a zaure yanzu ita ce ta dace? Ba ita muke ba, wannan waɗansu makarantu ne suka rubuta suka ce zabura ce. Mai tambaya ta gaba kuma yake cewa irin kaftan nan da 'yan kasuwa suke yi, wani ya zo wajen sai kaya ya tambayi kaya sai ta zauna nan 250 ne, in kun yi ciniki ya yarda sai je sai wajen wani ya kawo masa naira 200 ko daidai gwargwadon abin da ya saya, ya halatta yin haka? Yan kaya na yi ce bai yi annabi ya ce la ta bi malai sai da sai ku tsaya da abin da ba ka yi ko mutum ya zo daga kawai sai ka tare shi lokaci na ya mai kike so ai da madara ta kaza ina da ku kai ya mun ina da ku mai da ba mu ruwa guda kaza shi to kike nan to farashi zai kaza ne kai kuma bai komai ba dai ko bai fara da gobe da shi kin da tsiri ba dai ba ku mun zai kaza ne ki ka sai maka ko ba ko ba ko la kai ta da ne sannan da dai wa ka ka dai ka sai wa ko inda bai kai wannan ba ko ba wannan bai halala. Na'am, malam mai tambaya ta karshe ya ce abu ne ba sai in tsara da shi aurin ka na da bi malam din da ba ya ka tsara da abin da ba su aure an ga da su ya ga da wannan kaya da zai ka fara da babban ka zan da zai lamu ce maka in sai da kaya da zai ka tsara libar ta kai sai ka zo tsara fa'ida da kike amma da wannan ba ki ci ga da wannan da ka tsara a cikin wannan da kike da wannan sabon kawo ba ku wannan haram domin kaida idan kun yi ciki ya tafi to yanzu da kike da sabon ko sai sai da duk da kuma ba ko bankin kuma za ta yi da shi wannan bai alaka. Malam mai tambaya ta karshe yake cewa shine a karkarar sa ko wasu limamai da suke zuwa su yi musu jami'i na Ramadan bayan an gama sai su tayar da zakar su da kai duk su basu wannan zakar tayo in dai suna cikin matakin aka basu zakar su da kai ya alaka, amma sai dai kana basu su duka wani araba wani ma ya samu wani kuskuren a ba su su kadai a yi kai na kuna dole kan bayanar abin yayin yin kuka. Ɗaya daga cikin hatsarin kenan da yana haramci ke wannan ɗaya daga cikin dalilin da yana haramci ke tunda yanzu ya baya biya nemo shi bai da wani sabon nan mu'amala gobe da Allah ko ma akwai lakta ta mata da aka tsara za a gabatar a nan makarantar islamiyya da wannan masallaci da misalin karfe 9 na safe ana gayyatar dukkan yan uwa mata har ma wadanda ba ba ta karatu a nan makarantar sannan kuma a madadin malam Saidu, malam Saidu ya tsaya da muku da godiya bisa ga wadanda suka halarci daular auren sa na yau, Allah sanya alheri Allah ba da zaman lafiya kuma a madadin ku malam Saidu Allah ba da zaman lafiya.